kasancewa da ku a cikin wannan shiri na zance mafi daɗi. Da masu kallon da sauraron mu suna tare da mu mun dauko maudu'ai daban-daban wanda muka tattauna a cikin wannan shiri. Yau ma cikin hukuncin Allah malam ya shigo kuma insha Allah malam ma na san yau ma yana tafi da wani maudu'in. Malam barka da shigowa. Da shi lafiya. Alhamdulillah. Kada zuwa na so satin da mun yi magana ne akan yin abu ba dan Allah ba. Amma karan dauko wata gaba muke cewa za mu yi magana akan irin wanda in za su yi sadaka haka sai su sa dauko a mutum a hoto haka kuma su hada a su tura. To shi ne wannan satin insha Allah sai mu dora ni bayani akan haka insha Allah. To a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ubangi subhanahu wa ta'ala ya faɗi a ƙarshen suratul kahf, man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wanda da yake fatan ya haɗu da ubangijinsa to ya aiki wanda yake nagartacce, kada ya haɗa wani Allah da Allah cikin bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka cikin tambayar da kai cewa da yawa mutane sukan yi wannan, to wannan zamani ya zo haka yake tafiya gaskiya. Abubuwa ana yin su galibi ba a nufin Allah da su, wanda da gabata mutum zai azumi iyalinsa ba ta san, ko iyalansa na gidan ban san ya tashi da azumin ba ma, har lokacin da aka ba shi abin karin kumallo yakan fita da shi ya bayar da shi saboda Allah, kuma lokacin da ya dawo zai ci abinci kaga magarba inda yamma ke dawowa, to sai ga su ya tsantsan ikhlasi saboda Allah. Amma yanzu abubuwa dai sun sakwarkwace, ba ɗalibai ko malamai ko sarakuna ko masu mulki duk za ga abubuwan da ake tafiya ba a nufar Allah subhanahu wa ta'ala da su. Kuma gashi Allah ya ce wanda da yake fatan ya haɗu da Allah to ya aiki nagartacce. Ba umiru illa li abdullah mukhlisina lahu din. Ubangiji ya kuma yace ala lillahi dinul khalis, duk da yin abu ne dan Allah, karka nufaci wani. Da haka shi aiki ko na Allah, la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Mutum baya buƙatar wani sakamako ko a gode masa, tunda shi dan Allah yayi, baya buƙatar sakamako ko a gode masa. A lokacin da kai wani aiki baka buƙatar abin nan yada aikin, in har ba irin na ilmantarwa wanda kuma wannan wajen yada shi akwai alkhairi babba, amma shi mai yada mai yin ya sanya abin da zai yi din dan Allah. Amma za ga abubuwa waɗansu musamman ga Ramadan ya taho, za ga kamar yadda ka faɗa, za ga suna fagijin ɗan abubuwa kuma suna ɗaukar hoto ana bin layi ana tararraba su ana sanarwa. To sannan haka mutum zai je aikin hajji ma ko umara, za ga irin wani abu ya yawa, za ga mutum yana ga ni zan shiga cikin rauda, yanzu haka ina rauda yana turowa, yanzu haka ina ka'aba ina turowa, yanzu haka ina safa da marwa, jama'a gahi ina kaza, jama'a gahi ina go kaza, ina wajen amsa addu'a, jama'a kaza. To duk wannan wala tu'allimuna Allah bidinikum, tu'allimuna Allah bidinikum, a'a kawai kai dan Allah, kawai dan Allah za ka yi kuma shi za ka rifata da aikin, kar ka nemi wani ya san me za ka yi. Hakanan ga shugabanni musamman aikace-aikace da aka dora musu nauyi, galibi abin har ma ya yi yawa kwarai da gaske. Da abin da mutum yake nauyi kansa ya sauke shi kenan, la shukura alal wajib, dama wajibinsu ne suka sauke, to me abin wani godiya? A'a, kai dai ai ka samu la alaihi wa laliya, ba yabo ba fallaka, ka je dai lahira yawa la alaihi wa laliya, ba kai ba kama ka da laifi ba, kuma haka dai ka samu kubuta, to ai an ci nasara. To amma wajibin naka baka sare ta kuma kana ƙara rusa aikin, wannan ba karamin illa bane kwarai da gaske. Da wannan illa ta riya, wannan riya faɗi ne gaskiya, babi ne mai dogo kwarai da gaske. A ƙarƙashinsa akwai abin da ake cewa jiji da kai.
wato mutum ya dinga jin isa. ita kuma jin isa shine mutum wata ni'ima da Allah ya masa ya dinga jin yana jin ita wannan ni'imar maimakon ya gode wa wanda ya masa wannan ni'imar amma sai ya raba ta zuwa wani wanda yake ba Allah ba. wato an baka ni'imar lafiya, kaga ni'imar lafiya da Allah ya baka, za ka yi wanka, ka sa riga, ka murza, ka sa ka yi kaza kai kaza, to ya kamata ka gode wa wannan ni'imar. Kar ka zo kana jin isa, kana tunƙaho, kana jiji da kai. ma'ana wani Allah ya baka lafiya, wani zai ga yanzu gashi a takwarkwashe yake, ba zai sami ya kwalle ta kyau ma, yana ganin asibiti. kai ko Allah ya baka, zaka shafa mai, ka shafa turare, ka sa agogo, ka sa zobe, ka sa hula, ka sa gilas, ko ba haka ba. to wannan kar ya dauke ka ka kai wa kai wani jiji da kai. yawwa Allah ya ce innaka lan takhriq al-ard wa lan tablugha al-jibala tula. wato baka iya keta kasa ba dan jiji da kanka, baka iya keta kasa ka shiga ba. kuma in ka je dutsen da yake garin kuma za ka sama da kai yake, ko bayan in ka je na ga sama da kai yake, to za ka yi jiji da kai. da haka jiji da kai wannan yana daga cikin ababa masu wato masu shedan yake shiga cikin kafar dan adam. dama kuma akan wannan mahallin muke, yanda shedan yake shiga cikin kafar dan adam, cikin jikinsa, ya lalata rayuwarsa, ya lalata addininsa. to wannan jiji da kai ma ɗaya ne daga cikin hanyar da shedan yake shiga jikin dan adam. idan Allah ya baka lafiya to kai amfani da lafiyar, kada ya zamcewa ka rinka tunanin wannan jikin da kake ta yara shi, kake ta wato ammara shi, ka gamsar da shi har yi girma, har kake jin isarsa, to kana yi wa tsutsa tanadi ne. mutum dinga jin haka, wannan jikin ba tsutsa yake wa tanadi. da ga ana ci ana sha, shi ya yi ƙato, ya yi girma, ƙarshe dai zagonyewa zai. in ya zagonye kuma tsutsa, kamar yadda mai infraji yake cewa, ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace tsutsa ta sharba. yanzu mai yafi kyau gare ka an ba fara da lafila ba. mutum ya ci ya sha ya yi teɓa, kuma ya mace kabari, kuma sai a binne shi, kuma tsutsa ta cinye nama. to mutum da yake wannan tunanin, yake ganin cewa akwai rayuwar kabari, akwai kwanciyar kabari, to wa zai ji wa kai jiji da kai? da haka sai ya dinga ganin cewa ya raba ni'imar da Allah ya sa zuwa mun'imi, ubangiji subhanahu wataala, ba waɗansu daban ba. to wannan yana daga cikin wato hanyar da dan adam za ga yana jiji da kansa kwarai da gaske. a lokaci ya ci ne, sai kan mukaddima muka fara dan sharafu ya fara, sai dai wani satin insha Allah daga wala ya daibo bayani, kuma ya shi mu shiga ciki ba kwarai da gaske. kan mukaddima kamar sharafu fili ne gaskiya. to insha Allah wani satin malam sai mu shiga. lokaci yana da muhimmanci. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Allah ya sa kun ji daɗi cikin wannan karin kumallo, cikin zance mafi daɗi. Allah ya faranta mana rai baki daya. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Wassalamu alaikum. Allah saka da alkhairi. Insha Allah wani satin za mu dora. Allah saka da alkhairi. So masu kallon mu da sauraron mu, duba da yanayin lokaci, a nan za mu tsaya cikin wannan shiri na zance mafi daɗi. Kafin shirin karin kumallo ya ci gaba, a dakace mu.